Barkanku da zuwa wannan sabon channel din wanda za ku koyi abubuwa masu amfani game da harkar computer ta hardware ta software. Sannan kuma muna roƙon ku da ku danna subscribe a sama za ku ga button din mai alamar karkarar rawa ku danna shi. Mun gode. Sannan kuma muna mika godiya ga viewing din channel din nan namu da muka yi. Yawwa, na yau za mu koyi gyara yadda yake akan speaker. Ta yaya za ka gane cewa speaker ka sasa matsala idan ka kunna video kamar haka? In yana playing, idan ya fara playing zaka ji babu sound. So idan ka ji ba ƙara, ka duba nan gurin kuma ba cancel aka yi ba na speaker, to speaker ka ta samu matsala. Idan kuma ka sa abun kunni headphone, ka sa shi a jikin computer, ka ji cewa yana ƙara a jikin computer, to speaker ka ta samu matsala. Ta za ka gane location na speaker sun bambanta a jikin computoci, ko wani computer tana da bambanci. Za ka ga wata 'yan raga wadda speaker take kamar wannan, ga ragar nan, wannan ga ragar nan, raga tana indicating yadda speaker yake. Wannan ita kuma wannan computer, ita kuma ga nata ragar nan, ta nan inda speaker yake. So idan ka gane wannan, za ka ɗauki computer ka sa screwdriver ka kwanci. Already ina da kwanciya a nan gurin. Ita kuma speaker ta, kaga irinta. Idan ka gama kwancewa, ka kwance dukkan notutukan da ke cikin computer. So za ka buɗe ta. Wannan na riga na kwance. Just for entry. Bayan ka buɗe wannan gurin, wannan ita ce speaker. Yawanci duka computer tana zuwa da speaker guda biyu, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan. So speaker za ka cire shi. Idan ka cire complete, ga noti a nan za ka kwance shi, yana da clip. Clip ɗin nan shi ne na jikin speaker. So idan ka cire shi, sai ka ɗauko wani speaker irin wannan ɗin, ka yi replacement ɗin ka, ka sa clip ɗin, sai ka yi coupling computer, ka haɗe computer. Idan ka haɗe, kai playing ɗinsa speaker za ta fi dawo tana yi. Da fatar kun gane yadda nake ba. Don ƙarin bayani za ku iya following ɗinmu a cikin link ɗin a ƙasa. Mun saka link. Don ƙarin bayani za ku iya following ɗinmu. In kuma kana son face to face, za ka zuwa shagonmu mai rumfa lamba 63 a nan farm center. Idan ka tambaya rumfa wadda take da tutar Najeriya a sama, za a kawo ka nan inda muke. Mun gode.